إلى السجود فلا يستطيعون خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة وقد كانوا يدعون إلى السجود وهم سالمون. idan kiyama ta tsaya muka haɗu gaban Allah gaba ɗaya mu duk duniya a yi general assembly da musulmai da arna da Muhammadu da Adamu da Umar da Bitrus da Jonathan da Okonko da Obasanjo da Osinbajo da إلى السجود فلا يستطيعون خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة وقد كانوا يدعون إلى السجود وهم سالمون. idan kiyama ta tsaya muka haɗu gaban Allah gaba ɗaya mu duk duniya a yi general assembly da musulmai da arna da Muhammadu da Adamu da Umar da Bitrus da Jonathan da Okonko da Obasanjo da Osinbajo da إلى السجود فلا يستطيعون خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة وقد كانوا يدعون إلى السجود وهم سالمون. idan kiyama ta tsaya muka haɗu gaban Allah gaba ɗaya mu duk duniya a yi general assembly da musulmai da arna da Muhammadu da Adamu da Umar da Bitrus da Jonathan da Okonko da Obasanjo da Osinbajo da